Alô, é porra que tem isso. Agora, mas tá,
Shi ne mai kyau, in dai kana da ciwon hawan jini, ya kamata kana treni. To, in dai ka zo babban mutumi, ba ka yi ka treni, tafiya ya kamata ka yi, shi ne maganinka. Babban mutumi duka ko babban mace, in kin yi a kin fita, ba wai mun ci abinci yanzu ga na mun kare, ce kamar, wani na mike wani gabaɗaya. To, wannan ma yana ƙara ma cuta ne sosai. Amma ka ci abinci, in ka kare ma, ba ka ga abin da za ka yi ma, ka fita ka je ziyarar wani. Tafiyan ka nan, zuwanka, wurin mai shi, ka je ka zauna ka yi fira, ka tashi ka zo gidan nan. Abincin da ka ci cikinka duka, ya yi digest, ya narke, kai da kanka ka samu kanka lafiya. Amma a ci abinci yanzun ga, ka ga wani na wanke hannunshi, wallahi zai kwana ne,
mukan da zamu ci abinci indai ka ci abinci ka kare ko kika ci abinci ka kare ba abin da ya kamata ki kwanta ba ne kwana dai ana ya fita ciki shi sa ya kamata ki tafiya dai ko bayan gidan ku ne bin ki je ziyara wani ko ba ki so ki ziyara ko ma ne ki tafiya dai ki kai wa gidan ku ki zo ki zo ki zama ki fira ki sannan ki je ki kwanta amma a ci abinci a je a yi kwana wallahi babban cuta ne muke ba kan mu abin da bai kamata mu je hospital ba kuma abinci muna ci abinci da mu samu lafiya wu amma in ka yi shi baka yi shi da kyau ba wallahi ya an da ka je abin da hospital ne ya kawo maka cututtuka da yawa shi yasa wurin nan ya kamata kowa duka ya lura da wurin cin abincin shi wurin cin abincin shi in ka je yanzu yanzu ka kaje hospital su ne wurin nan an gaya miki wani abinci ka ci wani ya ci abincin da bai kamata ba domin in dai ka ajiye ma kanka ni dai karfe fudu wallahi na ci ko tuwo ko ya yake karfe fudu ko uku kika ci tuwo ko nauyi ya yake ki tashi ki je nan ki je masallaci ki yi manene wallahi ka mun za zo a ce wai karfe takwas ki dai kai lokacin kwanan ki nan abin ya mai da cikin cikin ku amma ajewa abincin mu bayan nishe muna cin nan wanda bai tashi wani abu wallahi yana kawo cuta sosai especially wanda mannin mu wanda suka yi girma da babannin mu ba su zuwa koyi na sabon nan dai suna nan ne kadan ne yana zuwa su da sai da me shi a tashi ya je base ya je ya fira su yi mene ne mene ne da wanda ya yi a yi zufa amma baba da amma ba arama ba ba komi shi sa batun ku ne ke hiyan mu sosai na sama runa yana hiyan sama ko da mini sama runa nawa kenan ga yanzu da mani eh mani na da baba da sama runa nawa kenan da ba sunan da yawa mannin mu da babanni su sun fi yawa domin ku ke sun sun ga abin ya kama ka ko ya kama ki ba ba wani abin ga bane sai sa ku ya hankuri wurin cin abincin nan wurin cin abincin na especially inda ya akwai wanda ya je ma kanshi inda ya ka buga karfe uku ni ne ban ci wani abincin mai nauyi akwai wanda zai sha tea kawai tea da bread amma sugar nan ne mu duba kana za a sa sugar nan kuma wani ya ci abincin da Once again, how
Angelina, yeah. I'm